rabu kai na kai kira mai awa da gangara Alaramma alangai da to suna na Alhaji na Muleka na ƙara lafiya don haka na baka kyautar mota ga ta can waye kurkura waye gagara antara waye dogar akaran hakan lau gaskiya ana kokari don haka na ƙara muku da 500 a sha mai 500 kuma kowa za a kai shi umara waye da farin ciki waye kauda bakin ciki Assalamu alaikum ya haji a garba kallon abun lafiya ya gida ya dada ala ƙara kusanci lafiya a dama za mu tafi ne mun gama majalisin muka ce bari mu zo mu karbi kyauta kuma mu godiya domin Alhaji na Malika ya ba mu kyautar mota da 500 a gama lafiya hadda umara to kaji hadda umara za mu je ci annabi to ai wannan kuka biya ta shi duk gidajen layin nan sai ya ba ku su wannan ai mai larura ne kwanan nan muka je muka anso shi a Dawanau abu ya kici ya cinyewa wannan bikin ne ma ya saka muka je muka anso shi aka yi mai anko saboda jama'a sun dade ba su ganshi ba to gashi nan dai kwaji daga bakin sa kai ku rufe min gida din na yanka su